Yadda aka hango wato Adam Zango yana bawa amaryarsa wato nama a baki, hakan wato ya sa masoyansa da kuma ita masoyan amaryar farin ciki da kuma jin daɗi. Adamu Zango dai wanda 'yan kwanakin bayan can ya yi accident inda wato ya samu karaya da kuma 'yan waƴansu cututtuka amma kuma cikin ikon Allah da yardarsa ya samu ya warke, inda wato kawai wuf aka ji labarin aurensu da shi da wato wannan jaruma. Inda kawai kwatsam ɗaya aka ji lokacin aurensu da aka je aka ɗaura auren nasu. Yanzu da shi da abokanansa da ga can Salim za ku hango sa shi ma da shi da amaryarsa. Da kawai duka aurensu babu zato babu tsammani kawai kuma babu hira ko kuma zance ko kuma wato wallafa wani abu a shafukansu na sada zumunta, inda ga su nan su huɗu amarya biyu wato kuma ango biyu. Da yau wato ya zo daidai da 23 kuma Agustan 2025, inda sauran 'yan uwa da kuma abokanan hulɗarsa suka yi taro suka yi kuma dandazo suka tafi gidansa da suka je taya su murna. Da aka samu aka yi wata dandaru wato na kayayyakin more rayuwa. Ta gefe ɗaya kuma da aka kalla Fati Washa wato ta kai wa Adam Zango wato ziyara, inda yake zolayanta take dariya ita ma take zolayan shi yake wato shantakewa da dariya. Hakan ya sa masoyansu farin ciki da kuma jin daɗi. Shin me za ku ce wato game da wato wannan aure nasa ne? Fatan alkhairi za ku masa ko kuma yaya? Fatanmu sai dai mu ce Allah kawo masa wato ƙazantar ɗaki. Allah kuma ya ci gaba da ba su farin ciki da jin daɗi a cikin rayuwarsu. Allah ya shiga tsakaninsu da wato maƙiyansu. Adamu Zango dai yanzu ya samu ya yi aure da shi da ɗan uwansa wanda suka haɗu a mota har suka yi accident a rana ɗaya kuma a cikin mota ɗaya. Fatanmu sai dai mu ce Allah ba su zaman lafiya, Allah kuma wato ya saka albarka a wannan auren nasu. Allah kuma ya kawo ƙazantar ɗaki. Kada ku wuce sannan kuma kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka ta labarin duniya, da za mu ci gaba da kawo muku labarurruka da suka shafi Kannywood da ma fiye da wato haka. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan